Taka rigiman ka sani, ni baka san rigiman da nake ciki ba. Ke yanzu wace rigima ke ciki? Alhaji Mamuda ya ji zan yi aure. Shi ma ya turo lauyansa ya zo ya samu su baba. Shi menene tsakaninki da shi? Na ci kuɗin sa mana, har mota ya taɓa siya min lasiya na sayar na ci kuɗin. Me kika yi da kuɗin motar da kika sayar? iPhone na siya, daga baya ita ma wayan na sayar. Muka yi bikin ƙawata da kuɗin. Shi Alhaji Mamudan yanzu nawa yake kilemin a biya shi? 700,000 yake so. Amma na san ko 400 ya gani, dole zai haƙura. Kada Allah ya sa su haƙura. Duk ki tattara su. Idan aka yi aure na ga shegen da zai zo ce in biya shi kuɗinsa. To ai ba kai za su ma wulakancin ba, iyaye na za su ma wulakanci. Kaga kenan wa gari ya waya. Saboda me za su yi wa iyayenki wulakanci? Kawai ka bar maganan nan. Idan za a samu kuɗi to a nema. Don duk abin da zan gaya maka yanzu ba za ka fahimce ni ba. Gaskiya Simagu kina da matsala. Kin san fa mutum da ya zaki aure. Amma ki tattara manema da yawa ki karbi kuɗin wancan ki ci kuɗin wancan ki. Ha ba ya haka. Ofisa ni fa bazawara ce. Kuma duk bazawara ba a raba ta da waɗannan rigingimu. Sai dai kawai Allah ya kiyaye. To gaskiya ni waɗannan kuɗaɗen da na kawo a biya manema rigingimu na shiga. Da kin san rigimar da ke kaina ke ma da kin tausaya mu. To in ka ga ba za ka iya ba ka janye. Kaga a cikin manema na sai in nemi wani sai